Haba malam, ba ka gani ne? Ai ban ganki ba. To da farko dai suna na Mr. Kyara Size Dahir Mangal. Haba. Gaske. Ci. Me gardi me zaki ci. Me Alhaji a kawo ne? Ya ba ka so? Me cincin? Alhaji zo. Cin. Karfe cincin din man. Cincin din nan gagar diman do zaki Alhaji sai ka ture Haji ya taba ki ji. Ka juyo mana ka juyo mana. No, a haka nake sai da shi. Me cincin? No, ba shi bane. Me cincin magana nake maka? Ce miki ba na siyarwa bane.